baby na da ke ji ke gani sunan duk filin babanmu ne fa duk gidajen nan da yake gani so yana so ma ba almajirai akwai wani makocin mu ma a san gidan kana nufin gidajen area nan wancan gidan nake so a bashi kin gane wancan gidan a baby karki damu in dai mun yi aure ai ba anan zamu zauna ba yanzu kana nufin ka tafi gidajen area nan ai mun fi karfin zaman nan kina da daren account bana transfer ni baby wallahi bana transfer ni wallahi ya ce kin gan su ko duk sun yi wallahi yanzu duk wannan gidajen baby naki wasa ne nan wa nake gani kamar dan gidan tani mai dankali an lafiya to ai ni ban san shi ba ma baby wannan to kai tun ɗazu kawai tsoho yana jira ku tafi ka je kai mai jagora amma ka zo ka samu wata herbe baby kawai kuna zaga gari irin su ne fa maho kullum fa suna ran fa da yake ji yake gani sai sun ga mutum a hanya sai dinga mai no ai ni ban ma san daga inda yake ba da Allah baby zo mu tafi ki daina saurare yau ni ne na koma ma kaugaci daman na an ce daga da wani wakon to baby da Allah zo mu tafi ki daina sauraren shi da Allah to baby kuma ai ban ga yayi kama da mahaukaci ba to ni na koma mahaukaci okay to shikenan Allah ya taimaka ki je hegin yana dama zai gama hirga miki ƙarya ne hegin yana dama wallahi daga baya kai zo ai ni kake wannan kiran dama Alhaji ne ya ce a je a ba mudi makaho a bayi sadaka to kuma tunda ka buto na ka to da wannan ma bara ba kawai kai masa ni ka ga nayi maka kamar da mabaraci oke sadaka ce ba ka so ci fa baby kalle ni mana nayi maka kamar da mabaraci rike je kai masa baby yana kana niyyar zaka amsa kuɗin nan kai da kake amfani da dola ai baby yanzu kin san naira ta fi budurwa naira ta fi budurwa ni kake faɗa haka naira ta fi budurwa haka ce bara mai da Alhaji kuɗin sa am ka ga dan Alhaji baby za mu iya ci gaba da tafiya ko na gama da matsalar shi me faru kuma baby to za ku ci gaba da tafiya me faru